Assalamu alaikum bawan Allah. Alaikum salam ranka ne. Ranka daɗe, kana jin labarin wani bawan Allah a duniyar siyasa da ake kira ɗan mai fada? Ina jin labarinsa. Good. To, me kake ji game da wannan bawan Allah da ake kira ɗan mai fada? Tun da nake jinsa, a cikin abubuwan alkhairai nake jinsa. Good. Duk inda naje, da birni da ƙauye, da Fulani da Tangalunmu da Kiristoshinmu gaba ɗaya. Na'am. Yabon ɗan mai fada ake yi. Masha Allah. Yana mana abun arziki a Kumo, yana mana dalilin abubuwan alkhairi a Kumo. Mu kuma matasa gaba ɗaya a Kumo yana neman mu kowa ya kama hanya mai kyau. Saboda ɗan mai fada yana taimako, akwai irinsa ire-irensa wanda yake abubuwan da yake yi, duk wanda yake da dalilin haka zai samu alherin wajen ɗan mai fada. Mun kuma muna yabon ɗan mai fada. Ni sunana Muhammad Tukur. Good. A pilot nake da zama. Masha Allah. To Malam Muhammad Tukur. Na'am. Wannan taimako da ya fara gidauniya ta